أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي على صراط المستقيم وعلى آله القدر ومقدار العظيم. za ku saurari kasida daga bakin Rayyan Muntaye karkashin jagorancin Sheikh Malam Atta. Ai saurare lafiya. Sayyidul Anam Annabi kai nake wa begina, Sayyidul Anam Annabi kai nake wa begina. Bismillah ya Allah rabbana macecina, taimakan ni ya Allah in yaban abanana, dan isarka Allah ga karan haska kirjina, in yaban masoyina Mustapha abin kauna. Sayyidul Anam Annabi kai nake wa begina, dubin salati gun Mustapha masoyina, wanda shi masoya ke yi wa baitukan kauna. Alihi tsafai sun ba